نستعينه ونستغفره ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم بياكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barka mu da saduwa wannan masallaci mai albarka masjidul mumtaz dake nan gurgu mari a garin Maiduguri yau insha Allah ta'ala muna yammacin Lahadi 7 ga watan Zulhajj shekara ta 1447 wanda yazo da 26 ga watan 5 miladiya ta 2026 majalisin mu na karatun littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin na Wahid Abdulsalam Bali zamu tashi muna magana akan alwala kuma zamu tashi abin nan lamba ta 5 inda yace isbagul wudu'i yarfa'u darajataka fil janna cudanya alwala mai kyau da kuma wanke gabobin yadda ya dace yana daga darajarka a gidan aljanna. Rawa Muslim, Imam Muslim ya rawaito hadisi an Abi Hurairata daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kala cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya shin bazan nuna muku ba bazan nusantar da ku ba zuwa ga abinda Allah maɗaukin sarki yake kankare zunuban bawa da shi akwai ababen da idan har kana yi Allah maɗaukin sarki zai kankare maka zunubanka kankarewar ana nufin Allah zai yafe maka Allah zai raba ka da su ya zama kafin ka tuba zuwa ga Allah maɗaukakin sarki bisa wannan laifuffukan ma Ubangiji zai yafe maka bayan Allah ya kankare maka zunubai wa yarfa'u bihi darajat kuma da wannan aikin da zaka yi da manzo Allah zai nusantar da mu Allah madaukin sarki zai daga darajarka idan da ya kamata kana aljanna beni na 5 ne to Allah madaukin sarki zai kai ka beni na 6 na 7 na 10 na 50 ganin daman Allah wannan yake nuna maka cewa aljanna gidajenta sama ake yi shi yasa malamai suke cewa inna fil jannati darajat wa fil nari darakat a cikin gidan aljanna mataki mataki ake wajen hawa sama ita kuma a cikin wuta ƙasa ake shi yasa Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar lalle kafirai suna cikin ƙarƙashin ramin wuta walan tajid lahum nasira Allah ya ce ba za ka samu mai taimaka musu ko mai agaza musu ba amma ita aljanna fa matakin yadda Allah ya tsara gidan aljanna shine idan aka shiga aljanna a zuwan farko kowa ya shiga wannan dukulan awwaliyan wannan shigowa na an gama hisabi an ba da littafi da hannun dama wanda ya karba da hannun dama ya shiga aljanna wanda ya karba da hannun hagu ya tafi wuta idan an gama 'yan aljanna bayan sun tsallake siraɗi za a buɗe ƙofar aljanna za su shigo wannan shigowar da za mu yi kowa zai zama yana farfajiyan gidan aljanna amma cikin gidan aljanna ne to daga nan kuma sai a fara maganan gidan kowa nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗayanku ya fi sanin gidansa na aljanna akan sanin da yawa gidan shi na duniya saboda kai ka gina kayanka da kanka ba zai yiwu ka ga gidan sahabi irin Abubakar Siddiq irin Sayyidina Umar Sayyidina Uthman kai ka san baka aiki irin nasu ba ka ga gidan da aiki irin nasu ne ka ce gidanka ne kai ma ka san ai ba zai yiwu ba ko a duniya gidan da ka san baka da kuɗin gina shi kaga a anguwa an gina shi ba za ka zo da ka ce gidanka bane idan kai ka gina dan ka san baka da kuɗin gina shi haka a lahira ma aikin da ka san baka yi ba daka kaga wani gida irin wannan aikin ya gina shi kai ka san ba gidanka bane wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa sai ga
Abu Hurairah radiyallahu anhu yana da shan dabino, yana da shi. Manzo Allah sai ce ya Abu Hurairah, bazan nusantar da kai zuwa ga dashen gidan aljanna ba? Yace ya manzo Allah ga ya mun. Sai manzo Allah ya ce ka dinga cewa la haula wala quwwata illa billah fa innaha gharasu min gharasil janna. Manzo Allah ya ce saboda dashe ne cikin dashen gidan aljanna. Idan yanzu kana azkar sai ka ce la haula wala quwwata illa billah, duk faɗi an dasa ma bishiya ɗaya a gidan aljanna. To wani mutum ya ware lokacin sa minti 20 minti 30 yana yin la haula guda 1000 a rana ko 200 ko 100 ko 500, kai ba ka yin ko kwaya ɗaya. Ka je wani gida a aljanna ka ga lambuna iya lambuna da she iya da shi na la haula, kai ka san ba gidanka bane. Allah ya sa mun gane, ka san ba gidanka bane. Do aljanna gaba ɗayanta lambu ne, shi aka ce ta janna lambu. Hadisi dogocin sai Bukhari wani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin cewa akwai ran da annabi sallallahu alaihi wasallam da asuba, dama tsarin annabi shine kullun da asuba zai juye kalli sahabbansa ya ce shin a cikin ku akwai da ya ga mafarki yau? Idan akwai da ya ga mafarki sai ya ga annabi mafarkin, annabi sai ya fassara masa, a ga annabi fassara. Wata rana annabi ya juyo ya ce hal minkum man ra'a ru'yal yawm, shin a cikin ku akwai da ya ga mafarki a yau? Sai sahabbai suka ce a babu. Annabi sai ce ni nayi wani mafarki yau, bari in ba ku labarin sa. Manzo Allah ya ce ina kwance a bacci sai wasu mala'iku guda biyu ko wani mala'ika ya tada ni a wata riwaya. Da aka tada ni sai aka tafi da ni. Manzo Allah ya ba mu labarin abubuwa da yawa da ya gani azaba da abubuwa na rahama. Daga ciki manzo Allah ya ce sai muka je wani gida, wani katotan lambu ne, muka nemi a buɗe. Da aka buɗe manzo Allah ya ce lambu ne iya lambu, ban taɓa ganin lambu mai kyansa ba. Duk wani kayan marmari da ka sani akwai a cikin wannan lambun. Manzo Allah ya ce fara'aitu rajulan, sai na ga wani mutumi dogo, tsayinsa annabi ya ce ban iya na gama fuskar shi ba, ban iya na kan shi ba saboda tsawonsa. Manzo Allah ya ce sai na ga wasu yara kuma ƙanana a kewaye da shi, ban taɓa ganin yara masu yawa irinsu ba a gaban shi. Bayan annabi an gama kewayawa da shi, to a nan ne ma da aka shiga wannan gidan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce sai muka ga wani gida, farin gida, wadda ya fi duk gidajen da ke cikin wannan lambun kuma kyau. Annabi ya ga gidaje daban-daban cikin wannan lambun, ya ce amma sai na ga wani gida ta wajen shi kofarsa a rufe, farin gida ne, amma kuma duk gidajen da na gani a cikin wannan lambun, wannan gidan shi kadai ya fi duk wannan gidajen kyau. Sai na ce ya Jibrilu, yanzu ka fara min bayani game da ababen da muka gani a hanya. Shi wannan gidan ya na gan shi a rufe, a buɗe min mana in ga abin da yake ciki. Sai mala'ika Jibril ya ce, sai mala'ika ya ce kuma gidan na waye? Sai mala'ika Jibril ya ce gidanka ne wannan. Sai ya ce ya Jibril to a buɗe min mana in gani. Sai ya ce a'a, shi tsarin wannan gidan ba a shigan shi sai an mutu. Gidan annabi ya fi gidan kowa kyau a gidan aljanna, ya fi na kowa kyau. To anan ne ma sai manzo Allah sai sahabbai suka tambaye, sai ya ce na tambayi mala'ika Jibrilu cewa wannan dogon mutumin da na gani wadda na iya gagara ganin kansa wane ne? Sai Jibril ya ce wannan shine annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Sai ce wannan yara na gani a gabansa ban taɓa ganin yara masu yawa irin su ba fa. Sai ya ce wannan su ne yaran da suka mutu kafin su balaga. Sahabbai suka tambayi manzo Allah suka ce wa auladul mushrikin, har da ƴaƴan mushrikai kenan da suka mutu basu balaga ba? Annabi sai ya ce wa auladul mushrikin, har da ƴaƴan mushrikai ma, a ruwayar da ke Bukhari. Inda yaro ya mutu bai balaga ba yana wannan makarantar. To wannan yake nuna maka aljanna tana da mataki guda biyu. Matakin farko shine matakin shiga, shi da Allah ya ce udkhuluha bi salamin aminin. Idan ku zo bakin kofa za a ce ku shiga da aminci, ana masu muku sallama. Idan ka shiga kuma farfajiyar aljanna za ka shiga ne, Allah ce jaza'an bima kanu ya'malun ko jaza'an bima kuntum ta'malun, sakamakon aikin da kuka yi ne na alkhairi da yafi na muni yawa yasa kuka samu damar shiga aljanna. Amma a cikin aljanna din kuma idan an riga an shiga, nan kuma babu maganan aikinka, ba shi ne zai kai ka beni na ɗaya, beni na biyu,
bene na 3 bene na 50 ba aiki bane anan kuma me zai kai ka haddan Qur'ani. Manzo Allah ya ce za a cewa makarancin Qur'ani iqra warattil wartaqi kama kunta turattil fi dunya fa inna manzilataka inda akhir ayatin taqra'uha. Za a ce ya kai mahaddacin Qur'ani makarancin Qur'ani ka karanta ka rera Qur'ani ka dinga hauhawa kamar lifta ne za a daga ka zai na daga ka sama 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 sama. Manzo Allah ya ce dan iya inda haddaka ta tsaya iya nan ne gidanka na aljanna. Idan izin ka daya matakin farko, izu na biyu illa yin izu biyu, izu na 3 illa yin izu na 3, izu 4 illa yin izu 4, izu 60 ila Ismail da Qasim suna kusa da gidan Annabi insha Allah. Wallahi alazim kukan masha Allah kun more wallahi. Duk hufas hafiz daga al'arshin Allah sai gidan Annabi, daga gidan Annabi kasan gidan Annabi shine mahaddata izu 60. Falala ce zalika fadlullahi yutihi man yasha. To bayan Qur'ani akwai abin da yake ƙara daga darajar mutum a aljanna shine me wa yarfa'u bihi darajat. Allah na daga darajar mutum a aljanna da shi bayan Qur'ani gashi. Qalu bala ya rasulullah, sabai suka ce kwarai ya manzo Allah ka gaya mana me zamu yi Allah ya daga darajar mu a gidan aljanna. Qala annabi sai ce isbagul wudu'i, ku dinga cudanya alwala sosai, ku dinga wanke gabobin alwala sosai alal makarihi a lokutan da ba kwa son yin alwala ku cuɗa sosai. Lokacin da ɗan adam bai son yin alwala daga ciki akwai lokacin sanyi. Idan ka samu ruwa mai sanyi ga ana sanyi, ruwan ma dama shafa shi kake sama sama ba ka so ya taɓa jikinka sosai saboda sanyinsa, daure ka cuɗa, daure ka wanke, daure ka alwala mai kyau. Wannan zai sa Allah ya ɗaga daga gidan aljanna. Da kuma lokacin marat, lokacin da baka da lafiya kana zazzaɓi, za ga mutum baya son taɓa ruwa saboda sanyin ruwan da yake ji ga zafin zazzabi, baya son taɓa ruwa. Da haka wani lokutan ka daure ka dinga alwala mai kyau. Wa katharatul khutba, da kuma yawan tattaki ilal masajid zuwa masallatayya. Nan Muhammad Semin a cikin sharhin Riyadus Salihin yake cewa da aka ce katharatul khutba ilal masjid ilal masajid, da yawan tattaki zuwa masallaci ba yana bayuwa zuwa ga ka dinga kuma rage takun kan zaka je masallaci. Ka yi tafiyar ka normal da ka saba yi, amma in san samu ne, in ba za a samu zargi ba, to ka dinga tafiya masallacin da yake dan nesa da kai, amma ba a yadda ga masallaci kusa da kai kuma ga wani masallaci a nesa da kai. Dan ribatan wannan hadisin ka dinga wucewa kana barin masallacin da ke kusa da kai dan zuwa wancan masallacin da ke nesa ba, saboda zai jawo zargi tsakaninka da wadda suke sallah a wannan masallacin. Ga gidanka cikin masallacin sai ka fita ka tafi karshen kwalta, kaga abin da zan fara tunani shine me yasa mu wani baya son bin musalla. Wannan sai ya kawo zargi, duk bayan da ba za mu gane ba. Akwai sahabi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga yana zuwa daga nesa a garin Madina, gidan shi akwai nisa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce me yasa wani ba zai baro gidansa na nesa ya dawo gidan shi na kusa ba. Wata riwaya sahabbai ne suka ce wani gidanka nan yayi nisa, ka bar shi mana ka dawo gidan da ke kusa da masallaci, kawai daga ka fito ba za ka na shan wahala ba. Sai ya ce a'a, ni na fi son gidan da ke nesa da masallaci akan gidan da ke kusa da masallacin Annabi. Aka ce me yasa? Ya ce ina so Ubangiji ya rubuta min tattaki na a tahowa na masallaci da tattaki na a komawa na gida. Manzo Allah da ya fito aka gaya mishi, manzo Allah ya ce kwarai kuwa Allah yana rubutawa bawa tattakin shi na zuwa masallaci da tattakin shi na komawa gida, wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Allah ya ce muna rubuta ababen da kuka gabatar na ayyuka a rayuwarku, kuma muna rubuta guraben sawayenku da kuke tattakawa domin zuwa masallaci. Allah ya ce duk muna rubutawa. Kaga wanda yasa sahabin ya zauna a gidansa ya ce ni gidan kusan bai fi mun ba, a bar ni idan na dawo zan rasa wannan ladan. Da haka idan masallacin na nesa da kai, ka dinga zuwa masallaci kana sallah, kar kana sallah a gida, hatsari ne ma rayuwarka. Da haka kasratul khutba, da kuma yawan tattaki ilal masajid zuwa masallaci. Ka fita sallah asbahi da asbahi, ka fita sallah da asbahi, ka fita sallah da azhar, ka fita sallah da la'asar, ka fita sallah da magriba da isha'i. Kar ya zama dai a gida zaka ke yin sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarana a masallaci ce sahabbai saura kaɗan
na himmatu na yi niyya in umarci wani ya ja mutane sallar da nake ja, in tafi zuwa ga mutanen da ba su fitowa sallar jam'i suna sallah cikin gidajensu, in ƙona gidajensu a kansu da matansu da yaransu da dukiyarsu in ƙona gaba ɗaya saboda ba sa zuwa sallah. Ba a so ya zama baka zuwa sallah masallaci sai idan kana da uzuri karɓaɓɓe a shari'a. Abdullahi dan Mas'udu yake cewa mu fa zamanin annabi da muka rayu babu mutumin da ke sallah a gida bai zuwa masallaci sallah, yace sai wadda ma'rufun nifaq, wadda dama dukan mun san munafiki ne, shi ne yake sallah a gida bai zuwa masallaci sallah. Amma ɗayan mu zaka samu idan dai sahabi wadda ba munafiki ba, zaka samu lokacin sallah yayi ba shi da lafiya, ba zai iya fitowa ya zo masallaci ba, zai aiko yaron shi masallaci ya ce a kira masa wane da wane su zo su kama shi su kawo shi masallaci. Dan Mas'ud ya ce za a je gidan shi a ɗaura hannun shi ɗaya kan kafaɗa a riƙe, wani ɗaura hannun shi akan ɗaya kafaɗa ya riƙe, a tallafo shi ƙafar shi na jan ƙasa, a kawo shi masallaci, a ɗame shi tsakanin mutane guda biyu, a yi sallah da shi, a ɗauke shi a ƙara mai da shi gida. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya rashin lafiya shi ma Ali bin Abi Talib da Fadl ko waninsu sun ɗauko manzo Allah kafaɗa sun kawo shi sun aje shi a gefe sai na Abubakar Siddiq. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallah a jam'i. Da haka shi namiji abin da yake kan shine ya dinga fitowa sallah. Daga cikin mutane guda 7 da manzon Allah yake cewa ranar kiyama za a sa cikin inuwar da babu inuwa sai ita a lahira, manzon Allah sai ce wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, da mutumin da zuciyar shi a makale take dam da masallatayya, daga an gan shi a anguwa ya fito to kan sai lokacin sallah yayi. Ina zaka je? Wallahi karfe 1 tayi zamu je masallaci, lokacin sallah yayi. Ina zaka je? Masallaci. Ba daga ina? Daga masallaci. Ina zaka je? Masallaci. Wani ma shine agogon mutane, an ga ya fito to lokacin sallah yayi. Wannan shedar wallahi karkai wasa da take kyawar sheda ne. Akwai bawan Allah da bai wuce sati 3 ba haka a post office nan wannan akan ido na abin ya faru. Ina zuwan da wani muna magana akan bencinsa, kawai sai wani mutumi ya fito daga 'yan takardu, yana fitowa sai ce to agogon bike ne lokacin sallah yayi ba, sai ce kwarai da gaske, sai na ce yare ce wallahi muna ganin shi kawai misal lokacin sallah yayi. Ko ba ka da agogo in dai kaga ya fito to kawai lokacin sallah yayi. Zai fito ya kira sallan azhar, ya fito ya kira sallan la'asar, ya fito ya kira sallan magariba, in ya fito kawai kira sallah zai yi. Kaga wanda kyakkyawar shaida ne zaman an ganka ma an tuna cewa lokacin sallah yayi. Wantizaru salati ba'da salati na daga cikin kuma abinda mutum zai ribata a rayuwarsa, annabi sai ya ce shine da kwantan sallah bayan kayi wata sallah. Intizaru salat ba'da salat malamai sun mata fasara guda biyu. Wasu suka ce shine idan ka zo masallaci akwai sauran lokaci, kai sallan nafila na tahiyatul masjid, ka zauna kana jiran lokacin sallah yayi ai sallar farilla. Wannan zaman dakon da kake na ka gama nafila lokacin farilla yayi ayi, manzo Allah ya ce fa zalikum ribat. Wannan shine fassara farko daga shi intizarus sala ba da sala, yana kai sallar nafila ko tahiyatul masjid kana jiran farilla, shi ma jiran sallah bayan sallah ne. Wasu suka ce a intizarus sala ba da sala shine kai sallar farilla kana jiran wata farilla ta zo ka yi ta. Misali kayi sallan azhar a masallaci ba za ka fita ba kana jiran al'asar yayi, ko kayi magariba kana jiran isha ta yi. To wasu suka ce wannan shine intizarus sala ba'da sala, ka jira sallah bayan kayi wata sallah. Zamanka a masallaci idan kana jiran sallah, a wata riwaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da kana zaune kana azkar ɗinka ko kana jiran lokacin sallah yayi liman yazo ai sallah kai nafila, annabi ce ana rubuta maka ladan kana sallah ne. Malam ya hadus matukar baka yi hadasi da zai karya maka alwala ba, zaman ka yanzu za a yi sallah karfe 1 sai ka zo karfe 12:30 ko 12:40 ko 12:50 kai rakatul kai tahiyatul masjid ɗinka ka zauna kana jira ɗaya ta yi liman yazo ai sallah. Wannan zaman gashi da zaune kake
amma mala'iku suna ta rubuta maka ladan kana nafila kana nafila kana nafila. Wasu mala'iku kuma suna maka addu'a Allahumma ghfir lahu warhamhu, Allah ka ji kansa, Allah ka masa afuwa, Allah ka ji kansa, Allah ka masa afuwa. Idan ka yi hadisi dole zaka fita. Idan liman ya zo aka yi sallah, ka zauna kuma still kana azkar na bayan sallah, kana azkar na bayan sallah, kaga zama ka kana azkar ai. A wata riwaya manzon Allah ya ce wannan zaman naka ana kankare maka zunubai matukar baka tashi a wurin ba. Kaga mutanen da suke da tarbiyyar idan sun yi magariba ba sa dawowa gida sai sun isha. Ai mutanen da yawanci haka suke. In mutum ya fito magariba za a ce ba zai dawo ba sai ya sallan isha'i. Za a gansu a masallaci can suna ta carbi, suna ta azkar, suna ta ziki, suna ta ambatan Allah. Wannan zaman yana da matukar albarka, amma kar kai abin da kuma shari'a bata ce kai ba. Kai azkar ɗinka na yamma, kai istighfarinka, kai subhanallahi bihamdihinka, kai la ilaha illallahunka, duk abin da ya zama yana kan doron shari'a to kai har ai sallah sannan ka koma gida. Da ka zauna kana hira a majalisa tsakanin magariba da isha kayi asara, wanda ka fito ka zauna a masallaci kai azkar. To manzo Allah ya ce jiran sallah bayan wata sallah fa zalikumur ribat, manzo Allah ya ce wannan shine zaman dako. A ribat asali shine akwai tawagar mutanen da ake samu suna gadi a bakin garin musulmai don kada arna su shigo da daddare su kashe mata da yara da mutane. Shi yasa Allah ya ce ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru, sai ce wa rabidu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Allah ya ce ya ku da kuka imani ku yi haƙuri, ku fa ƙara juya da haƙuri. Wa rabidu Allah ya ce ku yi zaman dako a bakin gari don gadin bakin gari. In kuna yi haka Allah ya ce ana fatan za ku samu rabautuwa a wajen Allah. Da haka duk wanda ya zo bakin gari manzo Allah ya ce ribatu yawmin wa laila. Annabi ya ce zaman dako a bakin gari kayi gadin gari, kada arna su shigo su kashe mutane, kai ka ba da taka rayuwar, ka haƙura da zama da iyalinka, ka haƙura da zama da 'ya'yanka, ka je ka kwana a bakin gari na yini ɗaya da dare ɗaya, ka kwana ka wuni ko ka wuni ka kwana. Annabi ce ladan da za a baka ladan da Allah madaukakin sarki zai baka ya fi ladan mutumin da ya wuni yayi wata biyu yana wuni da azumi a bakinsa, yayi wata biyu yana sallan nafila, kwana yake na sallan nafila a masallacin Annabi. Ladan ka yafi nashi. Ba wannan masallacin ba fa, masallacin da sallan nafila a ciki ta ninka sallah a wani masallacin da lada 1000. To kai ribatin kwana ɗaya ya fi kai wata biyu kana sallan nafila masallacin Annabi, kana wuni da azumi a bakinka. Me yasa? Saboda wani abu ne da ka salwantar da rayuwarka, ka haƙura da rayuwarka don wasu su tsira, ka ba da gudunmawa ma addininka don wasu su samu yin addinin. Shi yasa Allah ya maka wannan tagomashin. A nan manzo Allah sai ce fadhalikum ribat, wannan shine ribati, fadhalikum ribat, wannan shine zaman daku. To kai kuma yanzu da kai sallah ka zauna a masallaci kana ta ambatan hala a lokacin wata sallah yayi, to ai wannan zaman da kai ba gadin bakin gari kake ba, haka ne? Ba gadin bakin gari. Ya manzon Allah kuma yace wannan shine zaman dakon. Me kake da kwanta? Sai malamai suka ce kana da kwantan toshe kofar da shedan zai cutar da kai a rayuwarka. Wannan zaman da kake kana ambatan Allah, kana azkar, duk wata kofa da shedan zai samu ya ga ya cutar da kai ko ya cutar da addinin ka, wannan zaman kaman kana zaman dakon samun kariya daga sharrin shedan ne. Shine ma'anarsa. Shi yasa Allah madaukin sarki ya tabbatar da duk mutumin da yake yawan ambatan Allah, shedan baya taba cin nasara akan shi. An gane? Namba ta 6, al-muhafazati ala al-wudu'i dalilin ala quwwatil iman. Idan kaga mutum yana kokarin kiyaye alwala, wani ya dauki wani ya dai dukan sallah ne ce wato na kama ruwa ne sai nake ganin to barin sabunta alwala, kiyaye alwala. Wani ya naga zaka yi alwala, wallahi na dan yi hutu ne sai nace barin yi alwala. Kiyaye alwala kadai, ka zauna ka zan mai kiyaye alwala yana nuna kana da ƙarfin imani.
kuma fa karka manta wallahi hanya ce samun aljanna. Bilal annabi sallallahu alaihi wasallam a gidan aljanna ya ji tafiyar Bilal a gaban shi a gidan aljanna, irin karan silifas din tafiyar Bilal fat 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 ne yadda Bilal ke tafiya silifas shi na kara. Annabi sai ce ya Bilal, wai wani aiki ne kake wa Allah wadda kake fatan da shi ne Allah madaukin sarki ya baka aljanna har na ji tafiyar sawayenka a gabana a gidan aljanna. Sai Bilal akwai hadisi ma a gaba ko yau, sai Bilal ya ce ya manzo Allah, ban san wani aiki da nake yi ba face sai idan dai Allah ta warware to bana zama sai Allah zan sabunta alwala. Idan na sabunta alwala, in dai kuma na sabunta hanci to barin yi nafila da kai tun nayi alwala, nafilatul wudu. Manzo Allah ya ce wannan shine baka aljanna kuma. Karkare na in dai zaka iya, kuma ka san wannan iya cewa a to ai lokacin sa babu basir. Waye ga maka? Ga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa in dai ba wasir, ina da basir. Annabi ya zo duba ne ya zama bana ma iya zama saboda basir na himar ne mai tsiro, bana iya zama. Sai na ce ya manzon Allah, kaga halin da nake ciki ba basir nan ya tsiro min, wallahi bana iya zama, ya zan yi? Manzon Allah sai salli qa'iman, kai sallah a tsaye, fa lam tastati fa qa'idan, in ba za ka yi ba kai a zaune, fa lam tastati fa ala janbin, in ba za ka kai a kwance. Da ya zo wata ana sallah, annabi ya shigo gidan duba, sai annabi ya gan shi ya dauki fulo yana sujada akan fulo, ya dago ya ruku akan fulo. Annabi sai ya bige fulan, yace idan za ka yi kai ima'i, kada ka sa fulo kai sujada akan fulo, kar ka yi haka. Da haka karfin imaninka shine zai sa ka dinga kula da alwala sosai, ya zama kullum kana cikin alwala. Idan alwala ta warware, ka sabunta alwala. Wannan sabunta alwalan yana sama maka kariya daga sharrin shidan. Idan za ka kwanta bacci, ka dinga yin alwala domin kwanciya a bacci. Hadisi ingantacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan mutum ya zo zai kwanta bacci sai ya yi alwala, fastai kaza kawai sai ya farka da daddare, inda ya kwanta da alwala fa annabi ya ce ya kwanta da alwala sai ya farka, manzon Allah ya ce yana yin addu'a automatic ne Allah ya karba. Amma sharɗin shine ka kwanta da me alwala. Rawa ibn Majah wa Sahih al-Albani an Thawban ya rawaito hadisi annan nabiy sallallahu alaihi wasallam kala, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce istaqimu, ku daidaita akan tafarkin kwarai. Musulunci ya riga ya tsara maka right path da zaka bi, hanyar da zaka bi Allah ya riga ya tsara maka. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqakum bihi la'allakum tattaquna. Haka ne baka da kallon tattaquna a wajen ba? Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman, Allah ya ce wannan fa tafarki na ne miƙaƙƙe. Fattabi'uhu, Allah ya ce fa wallahi ku bi shi. Wa la tattabi'us subula, kada ku bi wasu 'yan hanyoyi ƙanana da ke gefe-gefen wannan tafarkin nawa. Fatafarraqa bikum an sabili, in kun bi su Allah ce za su raba ku da nawa tafarkin. Zalikum wasaqum bihi, Allah ce wannan fa shine abin da muke muku wasiya fa inji Allah, la'allakum tattaqun, dan ku zama masu kiyaye dokokin Allah. Sannan istiqama shine ka daidaita akan layin da Allah ya daura ka. Kada ka kauce, kada ka yi kwana, kada ka yi wani shagube, kada ka yi wani dabaru, babu, ka bi kawai. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, Allah ya ce ku rike igiyar Allah dodar, kada ku rarraba, ku bi layin Allah. Shi yasa dan ma anna maka muhimmancin daidaita a layin Allah, layin da Allah ya tsara, aka gaya maka cewa ka roki Allah istiqama daidaito so 17 a rana mafi karanci. Ihdinas siratal mustaqim. Annabi Musa da Annabi Harun da suka yi addu'a ma Allah ya halakar da Fir'auna, Allah ya ce na karɓa, amma fa ku daidaita ƙyam akan umarnina, hanya da umarnina. Allah maɗaukin sarki yake cewa, annabi Musa yake cewa rabbi innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al alim. Allah sai ce qad ujibat
da'awatukuma me sharadin gaban fastaqima Allah ya ce to shikenan annabi Musa ya ce ra rabbi kai ne ka ba wa fir'auna da tawagarsa kawa da kuma dukiya a rayuwar duniya Allah suna amfani da wannan fa suna batar da mutane suna batar da shi Allah ka halaka da dukiyarsu ka tabe zuciyarsu Allah kada su yi imani har sun ga azama mai raɗi Allah ya ce shikenan kada ujibar da'awatu kuma na karba addu'ar ku amma kuma akwai doka da zan ba ku fastaqima Allah ya ce ku daidaita akan tafarkin da dora ku daidaita la tabi'anni sabil ladina la yu'minun ko la ya'lamun ne Allah ya ce kada ku yadda ku bi tafarkin wadda basu da imani ku tsaya kiyam shi yasa ibn taymiyyah rubuta littafi al-istiqama daidaito akan tafarkin Allah yana da wahala matuƙa abinda Allah ya ce ka yi shi za ka yi abinda Allah ya ce ka bari shi za ka bari baka wa Allah garaje baka wa Allah karambani abinda Allah ya sa ka yi shi kake yi wanda bai sa ka ba baka yi to yanzu wannan sai a ce wane ya tsaya kyam shine abin da zai sa kuma ka tsira gaban Allah tsayuwa akan daidai me kai kaza ne ya Allah ina dalili ga hadisin annabinka shikenan kai free me yasa kai kaza Allah a Qur'ani ka ce kaza shikenan kai free idan ka je kai ba a sa ka kai ba to akwai buƙatar sai ka ansa tambayoyin me yasa kai idan Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamantu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan to ba ne kici annabi ya ce istaqimu ku daidaita tuflihu in kun daidaita akan tafarkin kwarai wallahi za ku rabauta ai ƙarshen rabauta shine ka je ka samu aljanna Allah ka bamu da ka daidaito ne zai sa ka tafi ibn taymiya yace wannan tafarkin da Allah ya ce ka bi ba inda zai tikar da kai sai da kika zuwa ga aljanna in ka samu istiqama ka bi tafarkin Allah daidai wa daida wannan layin shi zaka bi kai tsaye ba zai tike da kai ko ina ba sai gidan aljanna shine tuflihu za ku rabota da aljanna wa khairu a'malikumus salatu mafi alkhairin ayyuka da albawa zai wa Allah da sunan ibada shine sallah duk wani abu da bawa zai yi in dai baya sallah a banza ne shi yasa mutumin da yanzu baya sallah amma yana azumi ya ji kishirwa a banza ya ji yunwa a banza saboda duk mutumin da baya sallah arni ne ruwaya cikin sahih muslim manzo Allah ya ce ahadul ladhi bainana wa bainahum as-sala faman taraka faqad kafara annabi ce bambancin da ke tsakanin mu da arna kafire shine sallah wanda baya sallah ya zan arni shaqiq tabi'i ne yace na riski sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam sama da guda 70 dukka wannan sahabban fatawarsu shine duk wanda baya sallah arni ne shi yasa Allah a surat tauba yace fa in tabu wa aqamus salata wa atawuz zakata fa ikhwanukum fid din a wani waje yace fa in tabu wa aqamus salata wa atawuz zakata fa khallu sabilahum Allah yace idan suka tsaye da sallah suka bada zakka sun yan wanku a addini kenan idan mutum ya zan baya sallah ba dan uwa bane a addini in dai ba dan uwa bane kuma arni ne mun gane karatun shi yasa manzo Allah yake cewa mafi alkhairin aiki da bawa zai wa Allah shine sallah in kai sallah duk wani abu da zai biyo baya in ka je lahira sallar ka kana yi kuma kana yi mai kyau kuma irin yadda annabi ya ce ku yi irin yadda nake sallu kama ra'aytumuni usalli kana kokarin kwatantawa ka je lahira duk wani case ɗinka da Allah akwai sauki a cikin sa manzo Allah ya ce awwalu ma yuhasabu bil abdi yawm al-qiyamati as-salah farko abin da za a bawa hisabi ran tashin kiyama shine sallah fa ina tammaha in ya cika ta ya rabauta in ya samu tawaya sai Allah ya ce aje a duba ayyukan bawa na in yana da nafila a dauko a ciccike masa gurbin farilla kana nafila a dauko a ciki idan babu nafila kuma farillan ka duka da faci sai Allah ya ce to a kai shi waiting trial a sa ka a jahannama sakan daya amma flashin a cire ka to kaga musiba ta kai musiba bala'i ya kai bala'i
daka shi yasa manzo Allah ya ce idan sallah ta yi kyau sauran ayyukan ma Allah zai ce a basu ba sai an duwa ba dan an san zai yi kyau. Idan har sallah ba ta yi kyau ba za a duba sauran ba dan an san ba za su yi kyau ba. Inna salata na anil fahsha'i wal munkar, sallah tana hana aikin alfasha, tana muna ayyuka. Zaka samu mutum kuma abun mamaki musulmi da shi kuke sallah asuba, ku yi sallan azhar, ku yi sallan asar, ku yi magariba, ku yi isha, kuma kwarto ne. To ina labarin sallar? Yana shaye-shaye, ina labarin sallar? Yana ƙarya, ina labarin sallar? Gulma, munafici, annabimanci, zalunci, duk gashi yana yi. To ina labarin sallar? Ya binciki sallar. Wani ya taɓa zuwa ta Imam Shafi'i. Ya ce ya Shafi'i ko ta aya a Qur'ani ni fa na gagara gani ta abun a kaina. Ya ce me faru? Ya ce Allah fa ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Ni kuma fa ina sallar amma kuma fa ina gaskiya ababai da basu dace ba, ina sabon Allah. Shafi ya ce ka je ka duba sallar taka ba mai kyau ba ce Allah baya karba. In kana yin sallah mai kyau za ta hana ka. Ya ce ya zan yi sallah mai kyau? Ya ce idan ka tsaya za ka yi sallar ka yi ƙoƙarin kwatanta yadda manzo Allah ke sallah daga kabbararsa har zuwa sallamarsa ɗaya. Na biyu kuma ka yi ƙoƙarin duk wani abun duniya da ba na lahira ba na sallar taka ba, kada zuciyarka ta tuna maka shi. In kana wannan za ka dina sabon. Ya ce da yawan nan sallar ta kwana 1 2 3 sai aka waye gari zuciyar shi ba abin da take kyama irin sabon Allah. Kenan kaga mu illan mu da yanzu muke sabon Allah shine sallar ce take da damuwoyi. Haka ne? Akwai sai da zaka ga bawa yana yi ko kai ne aka ce ka karba wallahi ba za ka karba ba. Balanta na Allah fa. Dazu na ga sallan wani tsoho. Ruku'unsa da tsayuwarsa ba bambanci. Kawai in yayi haka shikenan ko zai daga kai zai tafi. Sallar gaba ɗaya mai raka'a 4 gaba ɗaya na gama ta a ƙasa da minti 1. Yaushe aka karatun Fatiha, yaushe aka karatun sura, ya aka yi ruku'u, ya aka yi sujjada. Musulunci babu ruwan shi da wani tsoho ne fa. Dole sai ka bauta Allah mai kyau. Ai kai tsoho kai ya kamata ma ka bauta Allah sai ba. Saboda lahira da kafa ake tafiya kana gaba. Baba haka ne ba? Yanzu Musa yanzu idan misali lahira da kafa za a je ba kuna gaban mu ba? To kun riga mu zuwa ai. Mun ba? Zuwa Sham. Lahira wannan an tashi hisabi ne. Amma wai yanzu abin da ke faɗa a yanzu wai in yanzu misali a ce inda yanzu kwanakin mutum daga zuwan shi duniya, inda wannan kwanakin kamar tafiya lahira da kafa ne, ai kana gabana. Musa kama kana gabana yi. Dan ka riga ni zuwa duniya, in dai daga zuwa ka fara tafiya zaka tafi lahira, ai kana gabana. Ka gani? Kamanya. Shi ajali wannan daban ne ai. Delegation kamar da aka sallah duk wasan bawa da wasa kar ai wasa da sallah. Ka kula da sallah sosai, farillarka mai kyau, nafila kar kai wasa da shi. Shi yasa wani malami in ban manta Manawi ko a Faidul Qadir yake cewa duk mutumin da kaga yana wasa da nafila bai tsayawa ya dinga nafila sosai, wani tarko ne shi dan yake dana ma ka fara wasa da farilla. So yake aje lahira dan di yadda bawa yayi wani lokaci sallah mai kyau wallahi sai wani biya gifta. Shi yasa kake ganin ma daga kai sallama a sallah sai ka ce astaghfirullah me ya hada ka da istighfari bayan sallah ka gama? Saboda a cikin sallah ba a rasa wani abin da yake da damuwa. Shi yasa kana gama sai ka tuba. In shedan ya hana ka yin nafila to fa yana gaya ma cewa gibinka na lahira na farilla ka zai zama empty. In ya zama empty ba abin da za a face, in akwai matsala fa za ka ji wuta ne. Da ka yin nafila, shi yasa manzo Allah ya koyar da munafilu baljak a jikin salli ga rawatib da ka 12 ga duha, an gane ai, ga qiyamul layl, ga sallar nafilatul wudu,
ga nafila daban-daban annabi ya koyar da mu diddan fa mu samu tsira a lahira ne walam yuhafiz ala alwudu illa mu'min manzo Allah ya ce babu mutumin da kuma yake kokarin kiyaye alwala yayi ta yadda ta dace wanken ta yadda ta dace sai wanda yake da cikakken imani Allah ka sa muna ciki fadlus siwak fallan aswaki a aswaki ba wajibi bane sunna ce mustahabbiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yana daga cikin sunan fitra da manzon Allah ya ce al-fitratu 10 a wata riwaya al-fitratu 5 a wata riwaya al-fitratu 10 tafarkin kwarai dabi'un kirki manzon Allah ya ce guda 10 ne daga ciki sai manzon Allah ya ce al-khitan kaciya natful ibdi tsige gashin hamata halqul ana aske gashin gaba manzon Allah ya ce wasiwak da aswaki wal khitan da kaciya ko da manzon Allah ya tsara su wal istinshaq shakar ruwa an gane ai duk mazala lissafa guda 10 a cikinsu akwai asuwaki kuma idan mutum zai yi asuwaki manufar shine a kawar da dattin da ke baki shine manufar asuwaki shi dattin da ke baki a kawar da shi kana da dama ka yi amfani da brush kamar yadda sayyidi sabi ya faɗa cikin fiqhus sunna cewa idan ka yi amfani da brush da maclean brush da toothpaste ka wanke bakinka yayi amma wanda ya ɗauki karan udul arak ɗin asalin shi karan da annabi ke amfani da shi a lokacin ya wanke bakinsa shi wannan ya fi ka dacewa da sunna don annabi da wannan karan yayi kuma ibn hajar ya ce idan har za ka yi asuwaki ana so ka kwaikwayi annabi wajen yin asuwakinka yujibu tayammun ana so ka fara daga daman bakinka nan za ka faro asuwakin daga dama ka taho ka zo hagu sannan idan za ka yi asuwaki annawawi ya ce ana so ka riƙe asuwakin da hannun dama saboda abin da yake fitowa daga bakin kan ba ƙazantar da ba za ka so daman ka taɓa ba ne ai yawu ne ba irin majina ba ne kaga za ka faci hanci hannawa kake sawa ai don wannan ƙazantar da ba za ka so daman ka taɓa ba ne amma shi asuwaki da dama ake annabi da dama yake yi kuma idan manzo Allah yana yin asuwaki yana wanke bakin ne haka da haka annabi ba haka da haka yake yin asuwaki ba a'a haka da haka ake yi dulan la aradan dul a tsaye ba a kwance ba wannan yake nuna maka cewa kafin likitocin zamani so su bincike su gano me ke kawo illa ma baki me ke kawo warin baki ce ai ana barin wani guntun abinci ne da ya makale a jikin haƙori in an kwanta an yi bacci za a samu bacterial activity a kai a samu bacteria daga nan a samu infection daga nan ne bakinka zai ke wayi shi sa mai yin brush haka da haka da haka da haka da haka bakin shi bai rabuwa da wari sai mai yin haka da haka da haka da haka kan su zo su faɗa annabi ya mu annabi mu haka yake yi wannan kaga shine idan kana yi zai sa tsakanin haƙwaranka guda biyu tsakanin haƙwaranka duk abin da ya shiga zai fita tsakanin haƙwaranka duk abin da ya shiga zai fita duk abin da ya shiga zai fita amma lokacin da kake yin haka da haka abin da yake tsakanin haƙori kawai brush ɗinka yana wucewa ta saman shi yana wucewa yana barin shi da haka idan ka zo za ka yi haka na haƙorin sama za ka cire shi haka da haka ne da asuwakin na ƙasa za ka yi haka da haka kan haƙwaranka tiramanka za ka yi haka da haka ne na sama da ƙasa za ka yi haka da haka ba haka da haka ba idan kana yi kamar kana kwaso da tin ne kana sawa a cikin ramin haƙorin haka wani ma idan kana yi kamar kana kwaso ne kana sa a ramin haƙorin amma idan kana haka da haka da tin kake cirewa sannan idan mutum zai yi asuwaki ba dole bane ya asuwaki sai ya wanke bakinsa za ka gama yin asuwakinka ka tofar da itacen ka tofar da yawunka ka sa asuwakinka aljihu ka shi kai sallah annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana la shuqa ala ummati la martum bi siwaki inda kulli wudu ko ma a kulli wudu ko inda kulli salat sai malamai suka ce idan za ka yi alwala da annabi ya ce ma a kulli wudu'in ba dan kada tsananta al'umma ta ba da na umarce su da yin asuwaki tare da kowace alwala inda ko ma'a kulli wudu'in tare da kowace alwala sai malamai suka ce ba kafin alwala za ka yi asuwaki ba kuskuren da muke yi kenan za ga mutum zai alwala sai dauko asuwakin shi da butarsa sai ya yi faki ya gama ya wanke asuwakin ya aje a gefe ko sa aljihu ya fara alwala mistake ne bawan Allah annabi ya ce tare da alwalan za ka yi
da haka ya za ka yi idan ka zo ka wanke hannunka sau 3 lokacin da za ka zo kurkuren baki a lokacin ne za ka yi asuwakin bakinka wannan ruwan na kurkure asuwakin naka shine kurkuren bakinka sai ka wuce alwalarka ana so ka yi asuwakin ne tare da alwalan mun fahimta shi wannan itacen idan za a yi amfani da shi an fi so a yi amfani da ɗanyensa ba bushishe ba radab ɗanyen a cikin ɗanyen bai kakkaryewa sosai kuma sinadaran da suke cikinsa za su amfane ka a dadashinka ana samun shi a wajen Arabian countries da kuma ɓangaren Afirka irin wajen su Nijar ana samun shi duka a jikinsa akwai sinadarin da za ka ji a gafi-gafi wannan gafi-gafin da kake ji a jikin itacen asuwakin antibacterial ne antifungal ne antiviral ne yana kashe bacteria ɗin bakinka yana kashe fungus ɗin bakinka yana kashe viral infection ɗin bakinka duk wani abu da yake da illa a bakinka mai fitarwa wannan gafi-gafin yana kashe shi sannan kuma yana da sinadarin da ke karfafan wannan gam ɗin wannan dadashin naka akwai gam da a cikin shi ya rike haƙorinka to yana ba wa dadashinka da wannan gam ɗin ƙarfi yana ba shi ƙarfi daka kai akwai wani likita ma da ya wani bincike bature ne akan wannan ulul arni ne wannan dalilin yasa ya musulunta yace da yaji an ce manzon Allah sallallahu yana son asuwaki sosai in annabi ya shiga gida an tambayi Aisha me annabi ke fara tace yabda ubisiwak annabi na shigowa gida asuwaki yake farawa sai ya tsaya ya toro bincike yace sai ya gano a jikin ulul araq din akwai wani sinadari da ke ƙara brain function yana ƙara kaifin kwakwalwa kuma sannan akwai sinadarin da a ciki yana ɗauke bacci shi saka ganin annabi yana qiyamul layl in ya raka'a biyu sallama sai dauki ashwakin sa ya goga sai aji sai shigar sallah duk raka'a biyu annabi na qiyamul layl sai ya aswaki sannan akwai sinadarin da a cikin shi yana regulating blood sugar sigan da ke cikin jikinka akwai sinadarin da ke regulating blood sugar sannan akwai sinadarin da kuma ke regulating din blood pressure ka duk a cikin urul araq wannan abin da ya kalla shi baturan ya sa ya musulunta saboda ya ce tunda annabi ya riƙe abin ya san akwai alfanu cikinsa sannan mu riƙe wani abu malamai suna cewa in ba dole ba a so wani ya amfani da asuwakin wani yadda ka san brush ɗinka ba ka so ka sa bakinka wani ya sa amma idan akwai larura ko tsakanin mata da miji wannan babu komai annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai rasu Abdurrahman kanna na Aisha ne ya shigo da asuwaki a hannun shi yana goge bakinsa annabi yana kwancaka a jikin kirjin na Aisha sai Aisha ta ga annabi ya ƙura wa asuwakin da ke hannun Abdurrahman ido sai ta ce ya Rasulullahi kana so ne sai mata ishara da kai yana so zai rasu fa ta ce sai na ce Abdurrahman ba ni asuwakin hannunka inda Abdurrahman yake yin asuwaki nan Aisha ta juya ƙasan sai ta tattauna wa annabi sallallahu alaihi ya mai laushi sai ta ce zaka iya da kanka yace ta mika masa yayi asuwaki tace tunda nake da annabi ban taba ganin ran da manzo Allah ya asuwaki mai kyau irin ranan ba hakwarin shi sun fita sosai siral sai na karba na wanke na bawa Abdurrahman shi yasa take cewa na daga cikin fallar da Allah ya min akan sauran matan annabi shine yawuna da yawun annabi ya haɗu kafin ya rasu ke lokacin da ta tattauna mishi asuwakin ta ba shi kaga yawunta na jikin asuwakin sai kuma ta miƙa masa idan tsakanin mata da miji ne malamai suka ce babu laifi amma ibn Bas ya ce a tabbatar da babu cutar da wani zai shafa wani idan wani yanzu a bakinsa na da cutar da idan ya yi asuwaki ko da mata da miji ne ya ce fal'aula tarko abin da ya fi dace a bai don kar a je a kwaso wani abu daban amma matar ka dan tattauna ma wannan bai wani abu da soyayya ba ko babu komai amma in akwai illa da kai tunanin a bakin matar ka zaka zo ka kwashi wani abu da zai zo saka a matsala ka bar shi kai ma haka ka bar shi Allah ya sa mun gane kuma ana so mutumin da zai aswaki an fi so a ya kintaci lokaci mafi wato idan ce kintaci ina nufin ya zama akwai wata ibada son samu da zai yi a do ana yin asuwakin da tagril fam lokacin da baki ya canza
kawai ka ji bakinka ya canza galmi galmi ba ka jin daɗin bakinka saboda yawan magana ko rashin yin magana yana kawo baki ya canza a yi to anan babu laifi kai aswaki za ka karatun qur'ani ana so kai aswaki saboda za ka karanta littafi ne mai tsada ana so kai aswaki Allah ya sa mun gane istimalu siwak yurdi inda rabbik a yin amfani da aswaki yana sama maka yadda a wajen ubangijinka idan kana da aswaki kana yawan yi yana sama maka yadda kai a wajen ubangijinka rawan nasa'i wa sahihul albani an aisha ta annabi annahu qala annabi ce as-siwaku mutahhiratu lil fam manzala shi aswaki abu ne fa da ke tsaftace baki yana kawar da dattin baki yana kawar da duk wani cututtuka na baki mardatul lirabbi kuma yakan sama wa bawa yardan Allah to idan muka faɗa haka wannan da ya samu Sa'id ibn Jibril mai littafin fatawa ramadaniya yace maganar da wasu malamai suka yi cewa da kalufan musa'im atyabu inda Allah min rihil miski warin bakin mai azumi ya fi soyuwa a wajen Allah ya fi kanshi a wajen Allah sama da turaren almiski to sai wasu malamai suka ce annabi na aswaki a Ramadan kuma annabi ya ce aswaki na tsaftace baki abin yadda ne a wajen Allah idan kana so ka ribaci hadisan duka biyu in kana aswaki bakinka ba zai yi wari ba ko to sai suka ce idan za ka yi aswaki ka yi daga safiya zuwa kafin ta yi zawali ka yi aiki da wannan hadisin idan ta yi zawali kuma sai ka bari zuwa yamma bakinka zai yi wayi ka yi aiki da wancan hadisin to sai Sa'id ibn Jibril sai ka ce a'a babu wani nassi yin haka ai manzo Allah ba zai ce mardatul lirabbi aswaki na sama bawa yaddan Allah kuma a ce akwai lokacin yi babu lokacin yi babu shi warin bakin mai azumi ba daga baki yake ba daga ciki ne saboda cikinka ya jima babu tuwo babu ruwa abin da yake cikin cikin ya an yi digesting ɗinsa ya kumbura ya sakar da iska ciki ya jima babu abinci babu ruwa cikin ya tafarfasa zafin ciki ya ƙara dafa abin da yake cikin ya daga ciki wari yake tasowa yin aswaki bai hana bakinka yin wari da haka da wannan yasa malamai suka ce kana da dama ka yi aswaki da safe ka yi da rana ka yi da yamma ko da yaushe ka yi aswaki kana azumi babu wani wanda ya hana lamani Allah ya sa mun gane auqatis babu siwak lokuta da aka fi so ake so mustahabbi ka yi aswaki inda wudu lokacin da za ka yi alwala rawa ahmad wa sahul albani an abi hurairah an annabi annahu qala annabi ce lawala ana shukka ala ummati ba dan kada in takura al'ummata ba dan kada in tsananta al'ummata sa cikin kunci ba lamartuhum bisiwaki mazala ce da na musu umarni dole da su dinga yin aswaki inda kulli wudu'in a bigiran kowace alwala ke lokacin da zaka wanke baki kai aswaki amma annabi ba zai mana dole ba dan kada takura mu amma sunna ce mai karfi ta manzon Allah in zaka yi alwala ana so kai aswaki Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin